Madalla, wanda biya mun daɗi alƙura ya burge ni. Mazakar da YouTube kai satin da Ahmadi TV. Sannan ka dona subscribing domin nishaɗi. Ya kuwa alƙura ya burge ni. Ai mutumi na abun duniya, abun mamaki a duniya ba zai taɓa karewa ba. Kwarai. Ni ina gaya maka wannan magana. Ni na ga wani abun kuma ya bani mamaki kuma wallahi da gaske ne. Da gaske. Wani abu ya faru. Aha. Ya faru. Ina gaya maka wani mutumi ne nan. Mutumin nan ba tsawo gare shi ba. Amma akwai abun mamaki. Ba tsawo gare shi ba. Guntu ne fa. In gaya maka ya biyo layi gashi an haɗa gosulu. An haɗa gosulo ya haɗu sosai. Sosai nake gaya maka fa. Mutumin nan da izuciya izo kasuwar mutiya. Izuciya. To ga wurin an haɗa gosulo a ran da muciya. Aka yi ya wuce to ba za a gan shi ba. To abakar yehon a bari ya wuce. To ba a gan shi ba. Kuma keken ma nashi karama ne. Da ya zuciya kawai tattakura kawai sai ya ɗauki ran da sai ya sa ta a ju. Ya zuciya gaba ɗaya motocin suka rasa ina hanya yake. Dama ya samu. Baka ji ba. Je ka gani? A'a. Ai na zandar. Dan Allah. Habbawa. An yi haka. Malam mutanen ƙasar Nijar sun samu ci gaba a rayuwarsu. Wata kan gwamnati su tsabar adalci da take musu ta tashi yi musu gata. Aka gina musu rijiya katuwa gaba dubu. Sai aka yi ta sai aka zo sai aka jona Lipton. Ba ruwansu ba sa shan wani sa wani Lipton a cikin wannan ɗan ƙaramin buta. Sun daina. Kai da Allah malam ɗaya. Ha ba. Karkare na mun wayo mana. Idan ƙarya ne in zama galan. Wannan kare takura ka lafta mun wannan uban ƙarya rijiya ne ake mata wani. Na ce maka idan ƙarya nake Allah ya sa in zama galan. Ai ko za ka zama galan. Irin baran ake. Sai hala rayuwa sai da haula. Adamu Zango akwai illa. Tabbas fa akwai matsala. Burin kowa dai daula.